Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa cikin channel ɗin nan mai albarka Usainil Khairitek. Kamar yadda muka nuna yadda zaka hana kowa ya ɗaga maka waya idan baka kusa, yau kuma insha Allahu mun zo muku da wani sabon bidiyo wanda zaka yi amfani da robot, ma'ana kai amfani da robot a WhatsApp ya inga tura sako idan baka kusa da waya. Za a ga mutum yana da yawan kwastomomi da jama'a sosai, to za a ga ya basu lambar wayansa kuma suna mai magana kafin ya je kan wani uzurin kuma ya janye shi ya ƙara sauka daga WhatsApp ba tare da ya yi wa wancan wanda ya masa magana reply ba. So hakan yana ɗan ƙara rage kwastomomi. Za ga kwastoma ya ma magana kwana biyu duk baka yi reply ba, sai ya ji ba daɗi gaba ɗaya. So ta wannan hanyar insha Allah za ka yi amfani da robot domin ka gamsar da shi wannan kwastoma naka ko kuma mutanen da kuke mu'amala da su, shine dai kwastoma. To ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu cikin bidiyon nan. Idan wannan ne farkon shigowar ka cikin channel ɗin nan, kar ka manta dan Allah ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne da mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Ku duba description na wannan bidiyo, zan ajiye link ɗin wannan application. Kana taɓa link ɗin zai kai ka inda za ka yi downloading ɗin shi. Bayan ka yi downloading ɗin shi ka sauke shi a wayarka, za ka gan shi kamar haka. Wannan ita ce fuskar application. Kana taɓawa kamar haka zai buɗe. Idan ya buɗe kamar haka, already ni na riga na yi installing ɗin shi kuma na yi amfani da shi, shi yasa ya buɗe kamar haka. Amma kai idan baka fara amfani da shi ba, zai buɗe maka ne kamar haka. A lokacin da ya nuna maka wannan fuskar haka, sai ka taba auto reply off din nan, sai ka taba alamar kunna, ma'ana ka kunna shi kana so kuma ka bashi permission domin ya inga aiwatar maka da aiki a yadda ka so kuma a lokacin da ka ga dama. Sai ka taba shi ka bashi permission, ka taba allow, sai ka yo baya. Kana yo baya kamar haka. A nan din nan za ku ga alamar pencil, sai ka taba alamar pencil din, sai ka taba wannan rubutun duk ka goge shi. A nan wajen ne zaka rubuta sakon da kake so, duk wanda ya maka sallama kake so a yi masa reply ko da baka online, sai ka zo wajen nan ka taba. Kana tabawa kamar haka din nan, sai ka rubuta sakon da kake so a yi reply idan baka online. Ma'ana misali ni ina so kawai idan aka yi min sallama kawai a amsa sallama ba tare da na hau online ba. Idan na hau online sai mu ci gaba da tattauna. Idan kuma so kake za ka yi wani dogon bayani akan baka online amma in ka hau za ka yi reply ko waye da sauransu, to sai ka yi dai notes din kawai anan. Misali ni yanzu an ce min salam, ina so zan amsa ko da bana online, sai in ce wa salam, wa alaika salam. To yanzu kana gamawa sai ka taba alamar rubutun nan. Idan kuma rubutun naka yana da yawa, abubuwan da ka tsara suna da yawa, wanda idan aka yi maka sallama za ka tura sako da iya ra'ayinka, to sai ka zo nan duk ka rubuta shi. Bayan ka gama sai ka taba alamar good. Idan ka taba alamar good haka din nan, za ku ga gashi nan a nan screen ɗinka na sama, za ga a rubuta auto reply on, gashi nan wassalam. Idan kuma rubutun yana da yawa, za ka ga an ce auto reply on, sannan sai ka ga rubutun da yawa kamar yadda ka rubuta. So haka za ka yi domin ka inga karɓar duk wani saƙo daga kwastomomi. So bayan wannan hanyar a cikin dai application ɗin again akwai inda za ka ƙara yin wannan abu, domin shi wannan ɗin wanda na nuna ma na farko akwai wanda ya fi shi ƙayatarwa. Idan ka ƙara yin slide haka, za ka gana wajen a rubuta custom reply. Kana taɓa custom reply ɗin nan, a nan ne za ka ƙara kunna nan wajen. Kana kunnawa ga wani alamar plus nan, kana taɓawa kamar haka, za ka rubuta incoming keyword. Misali a nan incoming keyword ɗin nan za ka iya rubuta, misali aka ce maka kawai ka rubuta duk abin da ya zo, duk abin da ya shigo, ma'ana duk saƙon da ya shigo wanda ya haɗar da misali duk saƙon da ya shigo wanda ya haɗar da salam, sai kai kwama, sai ka ce hello, saboda wani zai iya ce ma hello. So kawai dai za ka iya yin amfani da keyword ɗin da ka san an fi amfani da su. Misali mu yanzu kaga an fi amfani da salam, sannan wasu kuma dai suna ɗan cewa hello. To duk dai haka za ka seta, idan an ce min kaza ga abin da zan ce, idan an ce min kaza ga abin da Robert zai ce.
nan kaga an ce salam hello, nan kuma type your reply message. A nan din nan zaka rubuta message din da kake so a mayarwa da wannan wanda ya ma sallama. Misali ya ce ma salam sai ka ce wa alaika salam, yaya kake. To a lokacin da ka gama yin wannan sai ka zo ka taba wajen nan kamar haka, exact match din nan. A nan ne ake so ka zaɓa ko content ko exact match. Amfaninsu ya bambanta. Shi wannan exact match din shine wannan salam din dole iya salam din nan in aka rubuto shine za a rubuta wancan sakon. Shi kuma wannan content din shine idan ya haɗar da salam a ciki kawai a tura wannan sako duk yawan shi kuma duk tsayin shi a tura. To idan ka zaɓi wannan content din, duk zakon da aka turo ma da in dai ya danganci salam, yana da salam a ciki ko yana da hello, to insha Allah kawai zaka ga an tura wannan sakon ba tare da kana online ba, sai dai kai ma kanka in kawo online din ka ga an tura wa wane da wane da wane da wane sakon. So daga baya kuma sai ka bibiye su a hankali ku ci gaba da business din ku ci gaba da tattaunawa. So bayan ka gama sai ka taba wannan alamar good. Kana taba alamar good za ku ga gashi nan in ka janyo labulan wayarka zaka ga gashi nan shi wannan ɗayan yana nan, shi ma kuma wannan yana nan, amma ba sa aiki ne a lokaci ɗaya, sai dai ka kashe ɗaya ka bar ɗaya. Ma'ana in dai ka saita wancan ba za ka saita wannan ka inga yin amfani da su ba. Misali dai duk da haka za ku ga gashi nan auto reply off. To shi kuma wannan ɗin tunda na riga na saita shi sai in zo in kunna shi kamar haka. Bayan ka kunna shi zai ci gaba da aiki kamar yadda aka tanadarwa application ɗin. So ta wannan hanya za ka yi amfani da robot a WhatsApp ɗinka ka ci gaba da mu'amala da jama'a. Idan wannan bidiyo ya burge ka, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne muke samun ƙwarin gwiwa mu ci gaba da kawo muku sababbin bidiyoyi akan technology. Kar ka manta ka danna alamar like, sannan ka yi share zuwa friend and family.